kace me wallahi tallahi na ji dadin bayaninka yanzu zan dirtse shi ni ma to ai da ba kai sauri ka ga ya mun ba haka zan sai da shi a banza kenan Allah ya ma albarka ka je ka wannan filin na dan bare ku je ku yi magana da su ka hade mu gidan wa ya saya ina zuwa ku kashe tankin nan ku kashe kashe famfan nan yaya mallan yaya haka ya zaka zo mutane suna shan mai kace a kashe mallan me yake faruwa baka ji labarin cewa an janye tallafi ba an janye tallafi eh to kuma mallan bawan Allah ai sai ka bari wayanda suke sha din su sha na tallafin ya kare ko sai ka bar su su ma su sha kar ka kara ce mun mallan mallan yana buzu to to Fir'auna kana ji na ai eh ina jin ka hamana to sai ka bari abin nan tukunna ko kai aikin sa kake ko aiki na kuke yi na ce ku kashe kowa ya kashe famfan nan ku dauki lissafi ku je ku kashe mun inji haka na gaya muku bayan nan na gaya muku wani abu ne bayan nan na nemi zanta da wani ba Allah wannan mai da kasa baye kai hakuri a zuba iyako na cikin gidan kai zaka zare a aljihunka kowannan su in aka zuba masa da mai babur da mai galan da kowa zaka zare a cikin aljihunka ka cika mana kudin mu in zaka ya kashi kenan fine and good kai mallan yanzu tsaya yanzu kai wanda ka ake sha din ai mai tallafin ne akai ba mara tallafin bane barin gaya ne ma kai eh na'am kana da gidan mai ne ba ni da shi to shi yasa ba za ka san komai akan wannan harkar ba da kana da gidan mai sai mi bayani da kai amma tunda baka da gidan mai ba kuma kana tare da masu gidan mai ba ba za ka san komai akai ba eh amma magana daya ce ita kasa ko dan kishin kasa ko waye shi yana yin abin da ya dace ka talakawa wannan idan wa'azi za kai sai ka je kai wa shugaba rana tsaka da ya zare tallafi kai ma sai ka bari sai ka siyar da wanda aka tallafa ma din kamun ka kawo wanda babu tallafin shine magana hello wai me wallahi na dirtse gidan mai na ai na ji dadin wannan labarin da kuka bani yan ba ka da imani sai mu saka ka a mizani kai ma yauwa yauwa yalla bai me yake faruwa ne kana ji wacce gashi can azzalimi wai daga gwamnati ta yi sanarwa yau yau din nan wai mutumin nan man tallafin bai kare ba maganar mai matsiyaci ka gaishi can mai ruwan tunku ba zan kyale shi ba kaga mutumi na barkanku da sannunku da lafiya dai civil defense ba kai ba kana zuwa nan ba lafiya kai a wata hujja zaka kulle gidan mai karfe uku ina maka magana ya zaka kulle gidan mai karfe uku kace a daina saida mai a wata hujja ce yalla bai kakata ce ta rasu okay da kakarka ta rasu kuma sai kace kowa a kore shi a daina saida mai saboda idan dole sai kana nan za a yi jana'izar ta to ranka ya dade in mutum bai nuna alhini a jininsa ba a me zan ko ba haka ba sai jefe ina jin dai a gidan wannan kana da wakilai ma saida mai idan ka zo ka ce su ci gaba da saida mai kai ka tafi wajen jana'izar ba yayi ba amma sai ka zo ka ce a kori mutane yalla bai in akwai abin da nake so ka ni mun gaisa ma kuwa eh lafiya in ba za ka samu damuwa ba mu je mota sai mu yi magana da kai ai kai ne babban sa eh mu je mota eh ni magana mu je kun ga ku shiga motar nan ku biyo maganar mai ne masa zanatin mai sai kun zo amma wasu in suka ja a sakar mai sai kun zo ya da in ta nuna a shedin ruwan mai sai kun zo a gidan mai masu saya a zuba